Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fiƙihu da zamani. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka. Shirin da ke zuwa muku daga nan tashar Hausa ta Africa TV3 tare da ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi. Masu bibiyar mu a wannan shiri idan ba a manta ba, shirin na fiƙihu da zamani shiri ne da ke tattaunawa akan sababbin abubuwa da suka zo a wannan zamanin. Shirin yana tattaunawa da malamai don ganin menene hukuncin waɗannan abubuwan ko kuma ya za a yi aiki da waɗannan abubuwan. Domin tattaunawa akan wannan batu muna tare da Sheikh Idris Sulaiman wanda aka fi sani da Abu Shuraiha. Akaramakallahu, barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyar mu da sauraron mu a shirin da ya gabata mun tattauna akan ɗauko mutum daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ko daga wani gari zuwa wani gari ko a jirgi ko a mota, wanda irin haka yana sa ana jinkirta wa wurin kai mutum, kuma hadisi ya yi nuni da cewa a gaggauta wurin kai mutum. Duk mun yi wa'innan bayanai, malam yi mana bayani akan waɗannan hukunce-hukunce. To ƙarshe dai har muka kai ga shiga cikin irin su a rufe mutum tsakanin arne da musulmi. To shine sai wata abin nan kusan ta ƙara faɗo min a karamakallahu, irin akwai wa'inda za a ga ana sanya su a cikin akwatu irin ko makamancin haka, wurin rufe su za a sa su a akwatu haka sai a rufe su, saɓanin irin yadda muka sani na abin nan shari'a ta sanar da mu. To irin wannan menene hukuncin sa malam? To alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hudahu wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Man arada mu'nisan fallahu yakfi wa man arada hujjatan fal qur'anu yakfi. من أراد الأولى فالقناعة تكفيه، من أراد واعظا فإن الموت يكفيه، من لم يكفي شيء من هذا فإن النار يكفيه، نعوذ بالله من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. wannan ma wata qadiya ce mutajaddida wacce kullum sabuwa ce, wanda yake musulunci shi kuma bai bar komai ba. Irin waɗanda suke zaune a wuraren da ba na musulunci ba, irin waɗannan matsaloli sukan faru. Musamman za ka je ka tadda musulmi, in dai musulmi ne a ƙasar da ba ta musulunci ba, za ka je ka tadda su a rabe suke. To tana iya yiwuwa wani ya mutu daga cikinsu, sai ya zamanto cewa su kuma sun nemi a samu wurin da za a rufe shi. To kaga dai musulmi ba za a rufe shi a kabarin wanda ba musulmi ba, sannan wanda ba musulmi ba kuma ma shi ma ba za a yi bannan, ko kuma a ɗauke shi gaba ɗaya a mai da shi garinsu. Irin abubuwan da dan in an bar shi kamar yadda muka faɗa zai iya wulakanta. Sannan alfarmar gawa ita kanta kamar alfarmar rayayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi mata musula, kada a kakkarya kashinta. To kaga a nan wurin wannan zai dan dawo da ni baya da ƙara dalilin cewa game da abin da ya shafi kada a ɗauki mutum daga inda yake a kai shi wani wuri. Zai dan dawo da ni baya kaɗan dan yi wani ta'aliki da ƙarin bayani. Abin nan waɗanda shuhada a Badar, lokacin da aka gama yakin Badar, da yake an samu shuhada da yawa, shuhada Uhud ba Badar ba, ba Badar ba, an samu shuhada da yawa, sai ya zamanto cewa an rika ɗaukar su za a je a tattara su a yi wurare da su, sai annabi ya ce a mai da kowa inda yake a yi masa kabarinsa can. Haka nan aka ɗauke su aka mai da kowa inda yake aka yi masa. Kaga kenan wannan yana nuna muhimmancin rufe mutum a inda yake. To wannan matsala ita ce sai ya zamanto cewa a irin su Faransa din da irin su Ingila da sauransu, wasu akan iya samun cin nasara, kamar yadda aka taɓa turo wata tambaya zuwa ga manyan malamai na fatawar lajina cewa
a Faransa ne aka samu cewa wani musulmi ya mutu, bayan ya rasu sai aka rubuta wasiƙa aka kai wa gwamnatin Faransa cewa ana so a samu inda za a rufe mutum shi wannan mutumin, ko kuma musulmi dai za su samu inda za su rufe, don saboda musulmi suna da al'adunsu, suna da tsarinsu na musulunci wanda yake yayi bambanci da wanda ba na musulmi ba. To sai ya zamanto cewa an ba su dama, da aka ba su dama na me na su rufe, to sai gwamnatin ta sanya musu ka'ida, ta ce an yadda a rufe, ga makabarta wurin nan ne za ku rufe, an ba ku wata takuci, to amma fa su suna da ka'ida. Na farko ka'idar su ita ce sai an yi, za a yi gini, in aka yi gini za a sa siminti gabas, a sa siminti kudu, a sa siminti arewa, a sa siminti, sannan ƙasa kuma a sumunci shi. Sannan bayan wannan kuma dole ne sai an sai akwatin mai murfi wanda za a saka wannan mamacin a ciki. In aka saka shi ya zamanto cewa ba za a zuba masa ƙasa ba. To kaga wannan matsala ce mutajaddida, gaskiya ne. to aka turo wannan abin nan, asali makruhi ne a yi wannan, sai dai watin kasar da take laka, wuri ne laka wanda in an abin nan ba zai iya tsayuwa ba, ko kuma wuri ne mai ruwa, ko wuri ne wanda yake kasar watan ba ta da tauri, yashi ne wanda in an gina za ta iya ruguzowa. To in ba nan wurin ba makruhi ne, an hana, malamai sun hana cewa a yi wa mutum irin waɗannan abubuwa. To yanzu tun da su can suke kuma sun samu wannan damar da za su iya za su iya watin sun samu damar da za su sun samu damar abin nan ɗin samun makabarta tasu ta kansu. To yanzu za mu iya cewa su saki wannan damar? ba zai yi ba. To saboda me in aka yi haka zai kallafa musu wani abu na ɗaukar sa daga wata ƙasa, kaga an saba wa wani abin nan. To a nan wurin shine kawai malamai suka ce sai a ɗauki wancan hukuncin na wannan sai a ba wannan, don saboda me hukuncin darura. Don haka maimakon a ce dole sai an yi wancan, to nan wurin sai a bashi wannan hukuncin darurar cewa kamar a ce ƙasa ce wadda take mai ruguzowa ko makamancin wanda yake su kansu waɗancan ɗin waɗanda suka ce ai hakan suna cewa ƙasarsu tana iya samun a yi girgiza, sai ya zamanto cewa an samu matsalar yadda za a danne kabarin ya lalace ko makamancin wannan. To in dai ba wani abin da malamai suka ce, in dai ba wani abin da zai shafi wannan, in an yi wani ba zai zo ya bude ko a wulakanta abin ko a zo a tattara su daga baya a kona su, babu laifi saboda wannan darurar a sa mutum a cikin wannan akwatin don saboda samun sauki, domin ita almashaqqatu tajlibu at-taysir, wato matsatsi in an samu tsanani yana iya jawo watan sauƙaƙawa, kamar yadda malamai suka yi bayani game da irin wannan. So kaga musulunci wani addini ne wanda yake akwai hukunce-hukunce masu yawa wa'anda yake an ba da sauƙi a kansu. Kamar misali mutum ne ya rasa yadda zai yi, yana jin yunwa kuma ga ba abinci, to ya me aka ce an ce ya ci mushi, to kaga sauƙi ne wannan. To da irin waɗannan abubuwan da irin wannan hukunce-hukuncen ne aka ba wannan hukuncin, in ba haka ba dai wuri haka kawai na musulmi to an hana wasu ma suka ce yin haka ɗin makruhi ne, wasu suka ce ma wasu na ganin haramcinsa, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. To akramakallahu, duk dai a cikin wannan irin mutuwa da sauransu, kusan mun shigo yanayi na mutuwa, abubuwa sababbi da yawa kusan da a ciki. Akwai kuma wani abu da ake yanzu, misali mutum idan ya rasu haka akan ɗauki mutum a kai shi mutuwari, shi kuma wannan mutuwaran mutum yana daɗewa,
sosai, sannan kuma za ka ga mutum har ya kankare sosai, ka ga jikin mutum har a sandare yake. Ma'ana wani lokacin ko wani bincike ne yake sa a yaka, ko saboda tunanin ba a san 'yan uwansa ba, ko wasu dai abubuwa makamancin haka, a aje shi a wannan mutuwarar. To shi kuma wannan me hukuncin shi? To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Akan yi haka na abin da ya shafi ajewar, saboda ba a san watan 'yan uwansa ba. To tana iya yiwuwa daga baya kuma zuwa samu 'yan uwan nasa. Tambayar da za ta taso a nan wurin shine, in an samu 'yan uwan nasa su kuma suka zo, yaya za a yi wannan gawar bayan ta daɗe? Yawwa, to an taɓa samun irin wannan tambayoyin kuma su ma sun fito daga irin waɗannan ƙasashen wa'anda yake ba na musulmin ba. An sanya ɗan uwansu a cikin mutuwara, ya yi kwana 3 ya ƙanƙare, yadda yake ba iya motsi. Kasan a cikin wankan gawa akwai ƙa'idoji da ake bi, sai an yi masa yadda dai ake wanka, musamman wankan gawa wani abu ne wanda yake mai tsari, wanda musulunci ya aje shi ta hanyar da yake. To sai suka rubuto tambaya game da wannan watan gawar da ta kwana 3 ta kankare, yaya za a yi mata wanka? Da aka tashi sai aka je aka kai ta wajen mai wanka. Daman duk su saboda tsarinsu suna da inda ake komi. Musulmin ma saboda kasance wasu 'yan kaɗan ne, amma suna da inda in sun tashi za su iya ɗauka su je su kai wajen mai wanka. To tambayar da suka yi shine, an mai wanka a sandaran, a kankare, an mai wanka a yadda yake. To menene hukuncin? Ka san me, sai an tada mutum, an cire abin da ke cikin cikinsa, an tatse, an yi komai. Menene hukuncin wannan wankan da aka yi masa? To a takaicen takaicewa, idan ya zamanto cewa hakan aka yi, akramakallahu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka zo insha Allah sai mu dora. Masu kallo mu da sauraron mu, ku kasance tare da akwatin talabijin ku. Za mu tafi hutun rabin lokaci, mu dawo ba da jimawa ba, dan dorawa daga inda muka tsaya.